Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu wato daga Kannywood mai cike da ɗimbin albarka. Muna fatan za ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙaruwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To fa, babban mawaƙin nan naku wato Hamisu Breaker ya sake sakin sababbin waƙoƙi masu sanyaya zuciya, waƙoƙin soyayya. Hamisu Breaker har yanzu masu hikima sun yi ittifaƙin ba wanda ya kai wannan mawaƙin iya tsara waƙoƙin soyayya da baitukan kalamai masu sanyaya zuciya. Har yanzu an kasa yin mawaƙi wanda zai taka inda Hamisu Breaker ya je. Hamisu Breaker ya kasance babban mawaƙi ne wanda duniya ma yanzu haka tana alfahari da shi. Wannan mawaƙin Allah ya ba shi babbar baiwa wanda yanzu haka yana da masoya sun fi miliyan 200. Hamisu Breaker, ku shiga shafin shi ku je ku duba, za ku ga masoyin iya Hamisu Breaker, kuma ya kasance shi cikakken ɗan Kano ne. Hamisu Breaker ɗan unguwar Ɗorayi layin unguwar Bello. Wannan mawaƙin yanzu haka ya sake sako wasu sababbin waƙoƙi masu sanyaya zuciya, waƙoƙin soyayya masu daɗi wanda kowanne mawaƙi yanzu haka za ka ga yana yin bidiyo da waƙoƙin Hamisu Breaker, domin waƙoƙinsa masu daɗi ne, masu sanyaya zuciya, masu faranta rai, wanda ko kai mai sauraro na yanzu inda a ce za ka ɗauki waƙar Hamisu Breaker ka je ka dinga rera wa budurwarka, dole za ta ji daɗi a ranta. Wannan mawaƙi Allah ya sa mai wannan a cikinsa. Sannan kuma wannan mawaƙi da kuke gani Hamisu Breaker ba tare da kowa yake wannan ɗinsa ba, har a yanzu haka za mu sa muku waƙoƙinsa guda 3 za ku ji su, waƙoƙi masu daɗi wanda sababbin da ya yi a cikin satin ne ya sake su, domin kuma masu saurare na za ku ji daɗin waƙoƙin soyayyan nan, za su faranta muku rai. Hamisu Breaker ya je inda baka tunani mai sauraro. Tsaya ka ji don Allah, tsaya ka ji abokina. Kuna zami ɓoyewa, ra'ayina ke ce kika zaman totawa, ki kula min da kaina majin sirrina, hakan shi ne zai sanya ruhina wa'adina. Ko iya da wannan waƙa muka baku, kun ji iya kalamai da yake tsarawa, kalamai masu daɗi, waƙoƙin soyayya. Ku tsaya ku ji mu ƙara sa muku again waƙar babban mawaƙin na Hamisu Breaker. Zan mutu ni dai, Babu inda zani da ike mini daidai, babu kai zan shiga hadari, ba ni barin ki cikin garari. ka san kai na yi mini rani. Gaskiya dai wannan mawaƙin duk baƙin ciki mai baƙin ciki ya wuce inda kake tunani. Wannan mawaƙin ya kai ne dole ya taka inda ya kai. Wannan mawaƙin ku bibiyi shafinsa ku ga ɗimbin masoyan masu bibiyarsa. Ku je ku duba ku gani. Na bar ku lafiya. Muna fatan za ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun kawo muku muna ɗorawa za ku gani. Mun gode, muna godiya.